karamin su babban su Sources Nigeria. Mai dan wake zo ki ba mu dan wake da mai da yaji. Ai kwayin na ba ku dan wake sai ku bani kuɗi. Dan ku na gane a halin ku kullum akwai kauli. Dan har kuka ce shi sai kun faɗan akwai daɗi. Dan kuna da kuɗi ku zauna na ba ku dan wake da mai da yaji. Ki abin sha'awa sana'a ta dan wake. Ya batun kaya ga wadda kike akwai sake. Ko dai kin daina kin koma sai da dan wake. Ai da ganin dan waken nan a radi za ya yi daɗi ko babu yaji. Batun kaya ga ita nake da sassafe. Idan ta kare sai na ɗora dan wake. Wasu sai na batun wai na fiye son kuɗi suna ta mun yarfe. To bato na bar mana toge sana'a tana da daɗi sai ku kama taku. Ki abin kiyaye sai mu zauna mu ɗebi dan wake. Gasu manja da mankuli albasa ta dan wake. Mun ga gurbiya har da romo haɗi na dan wake. Ga wurin naki saukin share saboda dan wake da mai da yaji. Mai dan wake zo ki ba mu dan wake da mai da yaji. To ni dai ki zuba mun da manja amma ki sa gyara. Ki zuba mun da mai na kuli albasa ki dan kara. Ni kwa har da tumatir in ɗanɗanon akwai saura. Ni zuba mini gurbi ya ko ki sanya ɗan romo a samu canji. Mai dan wake zo ki ba mu dan wake da mai da yaji. Kai a radi mun rantse dan waken ki kan akwai daɗi. To ku bar batun daɗi sai ku yau batu na kuɗi. Ai mun shirya alakura kika ba mu babu kuɗi. Tabdija ai kuwa sai kun biya kuɗin dan wake da mai da yaji. Tsakanin dan adam da kuɗi. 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 Yan mata dakata za mu baki bayani walla babu kuɗi. Ya za a yi ku ci mini dan wake kun san baku da kuɗi. Mun ga mun shirya da ke yanzu maja ce a yi babatu na kuɗi. Dan waken da kika ba mu to Allah kore muka ci sai godiya. Me dan wake Allah ya biya. Ai ku to zan garzaya na faɗa wa iyayen ku su bani kuɗi. A yarinya indan wannan ne to ungwana ki kuɗi. Jairai kun san kuna da kuɗi za ku gudu ko hana ni kuɗi ko? Yan mata wasa miki da ma za mu baki kuɗi. Dan dan waken ki akwai daɗi daɗin ma ya wuce tu kuɗi. Kalle rawar dan wake inda kuɗi.